kai gari yayi tsiri ina ma zan je in dan fake. Kamar kin sani kwanan neman agaji nake, don Allah ki kai ni inda ake sai da taliya. Ka zo ka tsaya a nan ko kuma kai da wanda ne? A'a ni mota na zo saya, ni ba dan gari bane. Akwai inda za mu je ka sarara ka ɗan yi ne. A sakan lahu kin ga yanzu ba har murmushi nake. Ya baki lada ki gama da lafiya. Da Allah ni kan in dan ya tambaya, dan Allah gidanki ne nan koko gidan haya, jikina yana gwada min yau zana gauraya. A'a ba karka damu ni har kar agaji nake. Da taliya kai jakan nan kana da kwanta tana takura maka, komai zai hana ka kawo ta a adana maka. A'a bar tsohuwa da karinta ta sirka sha da